أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وننتشاء من البركة. أعزاكم جيمو كان أبي شروع hakan ya faru ne sakamakon ayyuka na ƴan uwa da suka bayar mai musu, to shi yasa aka je mu shiru kwana biyu. Amma alhamdulillahi lallai mun samu kammala da kuma wato sauƙin al'amura. Alhamdulillah wannan ainihin sirri ne na rashin lafiya. Kuma rashin lafiya kowace iri ya ce, to insha Allah inda an aikata wannan sirri Allah yana kawo waraka insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, kamar yadda kuka gan shi a haka rubuta shi ake yi, insha Allah idan an rubuta, wato ana so a rubuta kafa tara. Kullum kafa tara ake rubuta kwana tara. Kuma ana samo ainihin kaucin lemon tsami. Kaucin lemon tsami, to shi za a samo sai a jiƙa shi, ko ɗanye ne aka samo ya yi sai a daka, idan ma busasshe ne shi ma daka shi za a yi, sai a zuba wannan kaucin a cikin ruwan, wato da za a wanke rubutun idan ya jiƙu, shikenan sai a wanke rubutun. Idan an wanke sai a ba wa mara lafiyan ya sha, ya kuma shafa a jikinsa. Amma ana so ya zama lokacin da zai kwanta bacci, ko kuma dai ya zama da daddare ake so ya sha, ya shafa a jikinsa. To haka za a yi tsawon kwana tara. To insha Allah cuta kowace iri ce, indai an yi wannan yadda ya kamata, to Allah zai kawo ɗauki insha Allah. Kuma insha Allah za a samu lafiya insha Allah ta'ala. Wannan sirri lallai sirri ne da na ga ya kamata a kawo muku shi domin ƴan uwa su amfana. Saboda haka Allah ya taimake mu, ya jagoranci lamuranmu, ya biya dukkanin buƙatunmu waɗanda suke kawo mana ayyuka da addu'o'i. Allah ka biya buƙatunsu, Allah kuma ka ƙara musu buɗi da fatahi na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.